barkamu da warhaka barkamu da sake kasancewa da ku a Daily News One TV to ga takaitaccen labaran siyasar da al'amuran duniya dan takarar gwamnatin jihar Kano a gargashin jam'iyyar ADP Honorable Sha'ban Ibrahim Sharada ya fitar da jadawalin da zai yi empowerment domin taimakawa al'umma ga cikakkun rahoton nan akwai gagarumin empowerment da muka shirya wanda shi ma din sun yi samara so su koyi din gaskiya da duwanda ya fara mana da lada sun kawo damu kudin mu ne suka boye su fito da shi su ba mu mutane abin da muke bukata kenan ya musu da kwana mu da abin da Allah ya ba mu ko ba ma tsoron talauci saboda dan adam bai san ran da zai mutu ba abin da Allah ya ba mu mun bayan kuma din ya kare kuma babu wallahi babu da na sani shi mai gidan su da mun burin sa yace abu bi ne yace sayar da sare sai je gida yace kafin ya bar abin nan duk inda yake mai ciwo sai ya dauki man tagara ya sosa da na sama bai ce ba to babban damuwar sa bai more shi aban ba wannan haka yake da mala to sai yazo yace shi abu uku zai bari na farko zai hana ni takara saba ni biyu sai hana ni ta dan majalisa kenan sai hana ni gwamna kuma sai hana ni ta sanata sannan yace duk abin da Allah ya bani sai ya kwace bai to ai wai tunanin sa wai wannan abin shi Allah sabar sabarna nake wallahi ban taba da na sanin abin da na bayar ba wannan shine rabon ka muna fatan wannan empowerment da zamu ya zama da cewa ya shiga loko da sabu wanda ya bayar ba wannan duk abin din na tara duk abin da Allah ya bani wallahi alazim ni kadai a ɗan uwana kadai zan iya rabar da su ni kadai zan iya zuwa kasuwa da kai a bani kudin sa na aje wanda gani sai ya daina amma na hakura na dauko na ce ana so a bawo mutane idan kana so kai daraja a wurina ku da nake magana da ku idan Allah ya kaddar kuna cikin lissafin da ku fito da mutanen nan ku yi adalci gaya musu dan mala kai ma kana bukata hakura da ne kanka kawo sunan wani wallahi ka ba mu ɗaya darajar da zaka samu a wurin mutane ta fa abin nan a cikin kamar wa kanka Allah jike da zaka ba gwamnati me zaka yi wani empowerment ku da za ku zauna giran na local government ku ringa kasanta shi za a yi kwanta a can za a yi tuntun a haka to shi ne abin da nake fata mun tare da kaya mun yi empowerment kwana hudu kafin azumin da ya gabata malami ne wannan empowerment din da muka yi ba a taba irin sa ba a Kano to yanzu kuma a Najeriya ma ba za mu yi wanda ya ninka wannan sau uku da ikon Allah da girman Allah baka ci ba waya ba dan mala wasu za a ba su kudi cikin ni'imar ubangiji wasu za a ba su jari mun tare da injinan ban ruwa domin kafin mu zo ya zama da cewa an yi noman rani a jihar Kano an samu albarka mun tare da injinan ban ruwa ba da lafiya dan mala mun tare da takin zamani na bumbuna ba a jadi mun tanaji ɗaya wato kekunan ɗinki ɗin ruwa ba a jadi saboda mata mun tanaji injinan markaɗe ɗin ruwa ba a jadi mun tanaji dip freezer sai da duk lokacin lokacin da wannan da muka je tun da umman ta fi karfin kwana za mu ringa yi da ruwan sanyin da aka sanyaya a cikin duk birnin da za mu bayar mun tanadi abubuwa da yawa waɗanda suka haɗar da masu yin faci masu kawo shi masu menene cikin arzikin da Allah ya bayar sannan akwai kamar yadda na faɗa waɗanda za a ba su jari sun kai kamar mutum 6,000 wannan kaza wannan kaza wannan kaza wannan kaza muna so tattalin arzikin kawo ya juya ya yauki sannan akalla kuma
kowace shugabancin jami'a da local government zamu ba wa shugabancin nan mota guda daya. Tayyinda akalla wannan su mutabi ne. Don Allah ya dada karowa za ta da karawa. Ana samu ana dada bayarwa. Ana samu ana dada bayarwa. Yadda ko suna so ko ba sa so motan nan da speaker tuwaris je an kawo da sabuwa bin. Wannan haka yake dan mallam. Da dutun ta da komai duk wani kasa mai tare da muke cewa an kawo nan mota babu dutun wallahi. Kostan yana ta da karaka ai mu masu bin ka ina ne sai da muka biya doki. Kun ga hoton mallam a ciki. Ko sun yi ko sun so su juya su ga hoton shi a ban shi. Ko sun yi ko sun so sai sun juwa karɗan karamin su. Dan karaman sauro ka da uwar kiwa ka da majirgin fitan Kano a cikin sauki malan sha'aban muna jiran ka talakawa dan karaman sauro ka da uwar kiwa wannan abin ya sauka kasa idan yanzu zamu raba abu 50 50 din nan ka raba adadin misali 50 kace ka raba 484 akalla kowace maza ba minimum ta samu abu 100 haba halaji ai an kwatanta sannan a bangaren ilimi muka ce za mu sanar da ku saboda strike da ake tafiya da sauransu akwai dan uwa yana cikin mu da kadaha yana aiki da Open University muka ce to kowace local government an fara admission yanzu za mu ba ta mutum 5 su je su nemo a kawo takardun su a dauke su admission har su gama za mu biya kudin karatu har su gama idan mun gama shi kenan kuma sai mu zo mu kaddamar da yake neman zabe shi ma muna fata dukkan da mun je kafin mu je Allah ya yarda muna neman sahani wa ubangiji ya yassare mana mai musu wani abu da in muka je zamu bude bayan ofisin jami'a da zamu bude ko wace maza ba zamu je ofisin da ko kama zamu bude sannan mu tsaya a local government mu kaddamar da empowerment da muka yi na gurasa shekara ɗaya baya muka ɗebo mata 10-10 daga local government 44 aka yi sati wurin bi ana koya musu yadda za su wannan abu muka ɗauki wannan inji muka ba su silinda muka ba su gungunan fulawa to su ma duk local government da za mu je kafin mu je za a kama office da za mu je da uniform ɗinsu da komai mu ƙaddamar da su su fara gasa gurasa sosai duk wanda suke takara nan an gwada su an gwada iyayen gidansa su kife ni mu a bamu dama da ikon Allah da girman Allah za mu yi kuma ki ta jama'a saboda jama'a dan kuma jama'a za a ji dadi za a fita daga halin da ake ciki na damuwa bangaren noma bangaren kiwo bangaren abin da ya shafi ruwan sha bangaren abin da ya shafi ilimi da lafiya za mu yi iya kokarin mu da ayyukan yi ga mata da iyayen mu tsofaffi da kuma matasa da ikon Allah da